Hello. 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 B Sharif Production. Ban miki laifi ba, ke baki gane ba, baki ɗauka ba, kiran da nake wayo. Gashi kwana kamu, zuciya ta ɗimu, da san kina damu, ido na yin yayyo. Ba na jin komai, ni ba kurma ba, ba na ganin komai, ni ba makaho ba. Na gasa takawa, ni ba gurgu ba, gani cikin yanayi, ina ta kai kawo. Sai yaushe ne, yaushe zaki ka sakona, sai yaushe ne, yaushe zaki ji kokana, sai yaushe ne, yaushe zaki ka sakona, sai yaushe ne, yaushe zaki ji kokana. Ba daga shi ba, so ajali ne, mai sa zuciya buguntar illa ne, mai sa ɗan adam ya zauti jarabta ne. Ni kuma gashi a shige ni wani tarko ne, gani cikin sana'a zabta azaba ne. Na gaza komai daidai, sanki ya ja mini sai dai, bani da amsa ko dai, gani cikin wani hali. Wai yaushe ne, yaushe zaki ga sakona, wai yaushe ne, yaushe zaki ji kokana, wai yaushe ne, yaushe zaki ga sakona, wai yaushe ne, yaushe zaki ji kokana.